A Najeriya, yayin da yunwa da matsalar rashin wadataccen abinci ke ƙaruwa, wani sabon rahoto ya bayyana cewa ana asarar kimanin ton 38 na abinci a duk shekara. Wannan lamari ya jawo damuwa, musamman duba da yadda yake ƙara tsanantar matsalar sauyin yanayi. Najeriya na fuskantar wani abin mamaki mai sarƙaƙƙiya. A gefe guda, miliyoyin jama'a na fama da yunwa da ƙarancin abinci mai gina jiki, amma a gefe guda kuma ana zubar da ɗimbin abinci da zai iya ciyar da al'umma. Rahotanni sun bayyana cewa kimanin ton miliyan 38 na abinci ne ake ɓarnatarwa a duk shekara a Najeriya. Wannan ɓarna na faruwa ne a matakai daban-daban, daga gonaki, wuraren ajiya, kasuwanni har zuwa gidaje. Masana sun bayyana cewa rashin ingantaccen hanyoyin ajiya, ƙarancin kayan sarrafa abinci da matsalolin sufuri na daga cikin manyan dalilan suke jawo wannan asara. Masana muhalli sun ce wannan ɓarnar abinci na da alaƙar kai tsaye da sauyin yanayi. Lokacin da ake zubar da abinci, ana kuma ɓata albarkatun da ake amfani da su wajen samar da shi, kamar ruwa, ƙasa da makamashi. Haka kuma abinci da ake jefarwa yana haifar da iskar methane, wacce ke ƙara ɗumamar yanayi fiye da iskar carbon dioxide. A gefe guda kuma, sauyin yanayi na haifar da fari, ambaliyar ruwa, lalacewar amfanin gona, wanda ke rage yawan abincin da ake samarwa. Idan muka rage ɓarnar abinci, za mu taimaka wajen rage ɗumamar yanayi tare da ƙara wadatar abinci ga al'umma, in ji wani masani akan harkokin noma da muhalli. Wannan matsala na iya ƙara kawo ƙaruwar yunwa da talauci, asarar tattalin arziki, lalacewar muhalli, ƙarin ɗumamar yanayi. Masana na ba da shawarar inganta hanyoyin ajiya da sufuri, wayar da kai akan rage ɓarnar abinci, amfani da fasaha wajen sarrafa abinci, ƙarfafa manufofin gwamnati kan abinci da muhalli. To yayin da duniya ke fama da sauyin yanayi, rage ɓarnar abinci na daga cikin hanyoyin da za su taimaka wajen ceto muhalli da kuma tabbatar da wadatar abinci ga kowa. Ku ci gaba da kallon wannan tasha ta Climate Watch Hausa domin samun ingantattun labarai da rahotanni akan sauyin yanayi.